Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so yadda zan yi mana bidiyo ne akan WhatsApp. Sau da dama mutane za su shigo cikin WhatsApp ɗinsu kamar haka. Bayan sun shigo cikin WhatsApp ɗinsu za su yi download na wani hoto ko na wani bidiyo, amma yayin da suka shigo cikin WhatsApp ɗin nasu kamar haka, shi wannan hoto ko bidiyo da suke so su yi download za su ga gashi a cikin WhatsApp ɗin quality ɗinsa gashi ga haske ga quality sosai da sosai. To amma kuma yayin da suka yi download ɗinsa suka sauke shi akan wayarsu, ba za su gan shi da wannan haske da quality sosai akan wayarsu ba. Wani sai ya rasa menene dalili, musamman mutanenmu 'yan kasuwa za a turo musu da samfur na wani abu domin su duba, amma a cikin WhatsApp ɗinsu za su gan shi gashi da quality da haske da ƙalli da kyau, amma yayin da suka yi download ɗinsa suka sauke shi akan wayarsu suka buɗe a cikin file manager ɗinsu, ba za su gan shi da wannan kyau da hasken da ƙallin ba kamar yadda suka gani a cikin WhatsApp ɗinsu. To don ganin yadda za ka shiga ka seta WhatsApp ɗinka ta yadda duk wani abu da aka turo ma ko hoto ko bidiyo za ka sauke shi a cikin quality da haske ɗinsa da nagarinsa, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, in Allah ya yarda shine yadda za ka yi download na kowane irin bidiyo ko hoto aka turo ma a cikin WhatsApp ɗinka. Yadda za ka yi download ɗinsa kan wayarka ka gan shi da quality da haskensa kamar yadda ka gan shi a cikin WhatsApp ɗinka. Dan sau da dama wasu za a turo musu samfur na wasu abubuwa, za su gan shi da haske da quality a cikin WhatsApp ɗinsu, amma yayin da suka yi download ɗinsa suka buɗe shi a cikin wayarsu, za su ga ba shi da wannan haske ko kyawun da suka gan shi a cikin WhatsApp ɗinsu. To da farko dai za ka shigo cikin menu ɗinka, bayan ka shigo cikin menu ɗinka sai ka shiga cikin application ɗinka na WhatsApp. Bayan ka taɓa application ɗinka na WhatsApp ya buɗo a fuska kamar haka. Idan ka duba daga can ɓangaren sama, ɓangaren hannun damanka, daga sama ɓangaren hannun damanka za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. A wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku, to sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To kana taɓawa ka shigo kamar haka, idan ka duba daga kusan ƙarshen ƙasa ga wani guri na aka sa setting, to sai ka taɓa wajen wannan setting ɗin ka shiga kamar haka. Setting yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka yo sama ka janyo sama kamar haka, ga wani guri na an sa storage and data, to sai ka taɓa wajen wannan storage and data ɗin ka shigo kamar haka. To wayarka tana buɗo ma fuska kamar haka. To idan ka duba ga wani guri nan aka ce media upload quality, to sai ka taɓa wajen media upload quality ɗin nan. To yayin da ka shigo cikin media upload quality kamar haka, za ka ga gashi nan wayarka za ka ga gashi nan tana akan stand quality, faster to send smaller file size, to sai ka maido ta zuwa kan HD quality ɗin nan. To da zarar ka maido ta zuwa kan HD quality ɗin nan, to insha Allahu rabbi dukkanin wani bidiyo ko hoto da aka turo ma ka gan shi da haske da quality da kyau a cikin WhatsApp ɗinka, to da zarar ka yi download ɗinsa zuwa kan wayarka, insha Allahu rabbi za ka gan shi da wannan hasken da quality ɗin nasa kamar yadda ka gan shi a cikin WhatsApp ɗinka. To kana dawo da shi zuwa kan wannan HD quality ɗin, idan ka duba daga nan ƙasa ga wani guri na aka ce save, to sai ka taɓa wannan save ɗin. To da zarar ka taɓa wannan save ɗin, shi kenan insha Allahu rabbi yanzu duk yayin da ka shigo cikin
WhatsApp ɗinka ka ga wani hoto ko bidiyo ya burge ka ya ƙawatar da kai, ko kuma kai ɗan kasuwa ne an turo ma samfur ne domin ka gani, to insha Allahu rabbi yanda ka gan shi da haskensa da quality ɗinsa a cikin WhatsApp ɗinka, to da zarar ka yi download ɗinsa zuwa kan wayarka za ka gan shi da wannan haske da quality ɗinsa ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.